Wai me yake faruwa ga Lalo on the beat? Kowace budurwa da abaya? Abaya. Samari ku sai wa yan mata abaya. Abaya yanzu yayi kin kasa suke yayi. Gida ita to ba kai ta karfi da ya jiki zama. Kuma ki da kudi ki dora ki. Abaya. Samari ku sai wa yan mata abaya. Yan mata ku furta zamani mai yayi yanzu zamani ina baya zaman lafiya samarin kawai musamman yan mata a baya in ba haka ba kuna ji gamo yan baya mata karku wani kuma karku sake kudi a baya a ce muku babu in sun ki siya to kuma ku ce alƙur'an soyayya babu a baya samari ku sai wa yan mata a baya yanzu ake yayi yan mata karku yarda rigar a bayan nan ba sada kuwa ce ko sai kana da cinyewar kiki sai samari ku dena da haushi ku samu kudi a baya ku basu akwai sha'awa daga jerin yan mata sun sanya a baya kwanan nan zan yi budurwa amma sai mai sa a baya mana ko da wanka sai mai a baya fresh ba da ti sai mai a baya samari ku sai wa yan mata a baya yanzu ake yayi a baya samari ku sai wa yan mata a baya yanzu ake yayi rigar abaya ka gaba wallahi ke Mutan Lalo, an gama wallahi, ka gama ba. Abaya, samari ku sai wa yan mata abaya, yanzu ake yayi. Lalo on the beat ina godiya